ko fil mu'alij, wato aljani ne wai yana so ya shiga jikin mai maganinsa. A wata nukta din yace, ko a wata ainihin wato bugun littafi yace jinniyun yuridu an yadkhula fi shaykh, aljani wai yana so ya shiga jikin malam wanda ke maganin aljanu, wai aljani yana so ya shiga. Sai koro labarin yace abu ne ya faru, wata mata ne aka zo da ita ba ta da lafiya, an mata sihiri, ana so a raba ta da mijinta. Wahid Abdulsalam Bali sai ta zo gaban shi, ya buga karatu a kanta, sai Allah ya sa aljanin ya magana. Ya tambaye shi, kai me ya kawo ka cikin wannan mata? Ya ce turo shi aka yi. Ya ce to kai musulmi ne? Ya ce shi musulmi ne. Ya ce to ka yi kokari ka fita daga cikin mara lafiya nan, domin a musulunci babu inda aka yadda a musulmi ya cutar da musulmi dan uwansa. Al muslimu akhul muslim la yazlimuhu wa la yuslimuhu. Musulmi dan uwan musulmi ne, baya zaluntarsa, baya mika shi hannun cutarwa, baya kaza, ya masa nasiha. Sai aljanin ya ce ya yadda zai fita, amma da sharadi. Sai Wahid Abdulsalam Bali ya ce wannan sharadi ne? Ya ce sharadin shine in na fita daga jikin marar lafiyan nan zan shigo jikinka. Yanzu kai ne sai ka fita da gudu ka ce lamari ya baci. Wahid Abdulsalam Bali da ke kasancewa idan ciki ya cika da gaskiya to wuka ba ta huda shi wallahi, ya ce masa in har za ka iya shiga jikina ka fita daga jikin nata ka shigo jikina. Can jimawa aljanin ya shiru sai fashe da kuka, sai ce me yasa kake kuka? Ya ce wallahi ba zan iya shiga jikinka ba. Ya ce kuma duk aljanin da yake duniyan nan bai isa ya shiga jikinka ba a yau. Ya ce me dalili? Ya ce saboda ka karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir sau 100 a yau. Kuma manzon Allah ya ce duk wanda ya karanta wannan sau 100 to babu yadda za a yi wani shaydanin aljani ko tsafi ya taba shi. Wannan karatu ne a littafi, ba tatsuniya ba ce, ba kira'ar kanzon kurege ba ne. Je ka karanta a Sarimul Batta, shi malamin da kansa ya bada labarin abin da ya faru da shi. Amma nawa ne mutane suke wasa da wannan addu'ar, suna jira sai an kawo musu special. Akwai special inda ya fi na manzon Allah ne jama'a? Suna so sai an zo musu da wata kalar addu'a wanda ba kowa iya ba, sai da wane ne kawai suka santa. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir sau 100. Kana iya zama a awa ɗaya da kai ana hirar banza, kana iya zama a teburin shayi tun daga karfe 9 na bayan sallar isha har karfe 11 na dare kafin ka shiga gidanka, amma ba za ka iya minti 15 ka karanta wannan sau 100 ba. Minti 15 za ka karanta sau 100, wallahi za ka karanta sau 100 a minti 15, amma mutanen mu ba sa yi. Saboda haka wannan addu'a din tana daga cikin addu'ar da take bada kariya da izinin Allah daga dukkanin jinnu ko shaidanin aljani ko tsafi ko sihiri ko kuma wani abu da aka je aka mako ko ake shirin maka da izinin Allah. Daga cikin hanyoyi